Da dama daga cikin mutane da ke amfani da kafafen sada zumunta wato social media sun ga ikirarin da ke cewa duk waɗanda suka cike fom ɗin civil defense, immigration da sauransu za a mai da su wato aikin soja ko kuma a ce military. Kamar wannan shafi na TikTok ya yi dogon bidiyo inda yake bayyana cewar an mai da duk wani wanda ya cike gurbi ko kuma ya nemi aikin immigration, civil defense da abin da ya shafi hukumar gyara hali ta ƙasa wato za a mai da su aikin soja. Akwai matsala. Jama'a duk wanda ya san ya cika fom ɗin immigration ko ya cika custom ko ya cika civil defense to soja za ku tafi. Haka zalika wannan shafin na Facebook shi ma ya wallafa wannan ikirari, wannan ma ya wallafa. Wannan dai abu ya yaɗu matuƙa a kafafen sada zumunta har ma zuwa WhatsApp. To sai dai kafar tantance labarai bin diddigi da bincike ta alƙalanci ta tuntubi hukumar ɗaukar ma'aikata a ma'aikatar cikin gida ta Najeriya wato Interior, wato board ɗin da ke ɗaukar ma'aikatan immigration, kwana-kwana wato fire service, civil defense da kuma abin da ya shafi kula da gidajen gyara hali wato correctional services, inda wannan board shugaban ya ƙaryata wannan ikirari da ke yaɗuwa, inda ya ce ƙarya ne kuma abu ne wanda ma ba zai ma taɓa yiwuwa ba, wanda suna gab da sakin wato bayani ga 'yan jarida domin ƙaryata wannan labarin da ke yaɗuwa matuƙa. Wannan ya sa binciken alƙalanci ya nuna cewar wannan labari da ke yaɗuwa matuƙa na cewar duk wanda ya cike immigration, fire service da civil defense da sauransu za a mai da su harkar soja wato military, ƙarya ne. Ku ci gaba da bibiyar kafar tantance labarai bin diddigi da bincike ta alƙalanci domin kare kanku daga labaran ƙarya.